Sound by Record Studio. Sarki Imam Husaini. Wani abin sarkin da shi ne ya kage halitta mai sa jariri ya zinwa. Ya Husaini. Allah kara zai tani je na yayi kaifi zan yi yaban Husaini dan Fadimiya. Ya Husaini. Sirrin shugaba farar aliya. Ya Husaini. Ai Imam Husaini ne sirrin shari'a. Ya Husaini. Allah kara sanya nasuwa na ya nasu ga sarkin da shari'a mun tarbiya ya Imam Husaini. Sarki Imam Husaini. Allah karanin kasira mun shugaban halitta sarkin da bai yi tamka ba. Ya Husaini. Sa Ali ya sa sahabbai a sako suna fanani su kadai na kewa hufa. Ya Husaini. Sa ummul izzi ma hufa. Ya Husaini. Har dali dan Abu Talib. Ya Husaini. Girma mai girman sirrin kaga da ganin koshi sai ya shige a cikin sayyidina Imam Husaini. Ramadan Voice Record. Tsirar da mutum Allah su tabbata ga gwarzo na jarumi uban yaki. Wani tsoro ke jin tsoro wato jibgegen namiji mai sanya maza raki. Ya mai ba kafurai mamaki, Husaini mai rabawa bayi aiki. Ya ni zaman zama ya mai sa numfashi ya kaura a cikin magiya Allah ya yi ma Husaini. Sarki Imam Husaini. Ya mai haske ko sunansa ka damke za ka yi mamakin inda kake. Ya Husaini. Na mata ka so shi da so mai wankin soso za ka yi haske kan haske. Ya Husaini. Sai nan kun faifin a gurinsa take. Ya Husaini. Saman Allah ai a gidansu ake. Ya Husaini. Ya mai da maza mata haihuwa dubu lahira dubu tuni zai mai da yayi ma Husaini. Sarki Imam Husaini. Ya ga zaman motar hakikan tuga a gurin Allah ya kashe abadan ba tashi. Ya Husaini. Ya mai karfin da ɗara karfi inda ya yi fushi kudura ne kenan fashi. Ya Husaini. Sadan Husain Allah na kishin shi. Ya Husaini. Komai idan ya so zai yi shi. Ya Husaini. Yau da zai tsaya kife duniyar nan wallahi Allah zai yi dan na jin kunyar Imam Husaini. Ya shufayar lafiya dai dan zaki jan zaki taka daidai mai Allah. Ya firgitan kafirai mai daddanne musu kai kaji sadauki mai la haula. Imam Hussein su ne suka san Allah. Me rike ku zai kauce wala. Duk tsananin zafi ko zalincin shugabanni zai ɗauke dan ya rike sarki Imam Husaini. Sarki Imam Husaini. Ya karraru mai gida jaddul azimul wara kowa ya zo gunku ya huta. Ya Husaini. Babu tsimi babu dubara ba komai in na zo ya Husaini sai ku ban mota. Ya Husaini. Ayyuka na dukka ku amshe ta. Ya Husaini. Waƙoƙi na dukka ku haskata. Ya Husaini. Yayi sarkaka yarda na zo baki yin ziyarar kabarin umminka da na ka sarki Imam Husaini. Sarki Imam Husaini. Akan dubu je zuwa ɗan na Fatima jika gun ɗalibu ɗan zaki. Ya Husaini. Ni kaunar kai yawo ya ban gudu ba ja da baya jikan annabi mai shan baki. Ya Husaini. Husaini mai yawa ka wuce auki. Ya Husaini. Ya mai sanya maza su zaman daki. Ya Husaini. Ai ko tsarin wuta ta tsoro ta daga nan Husaini. Kuke sa tsoro da tsoro Imam Husaini. Husaini ku ne girma kuma kun wuce yan adama ba ku zama gurin da ba Allah. Domin isar ku ta girmama ne daga zati ku kuka tsira bayi a cikin wahala. Ya Husaini ku girma ne jimla. Ku kuka yi wa Allah domin Allah. Ba ku kankara komai a kaddarar da bukace kanku da girman ku da zatin ku yayi Imam Husaini. Sarki Imam Husaini. Sarki Imam Husaini, sarki Imam Husaini, sarki Imam Husaini zaki. Ya Husaini. Kirki Imam Husaini, sauki Imam Husaini, zuki Imam Husaini sarki. Ya Husaini. Ai yaki kunai ko cikin daki. Ya Husaini. Babban sirrin kuna a shabaki. Ya Husaini. Ya mai shirya musa kai kiwaye dawa kai. Ku ne a saman kadarin da ba a faɗa Husaini. Sarki Imam Husaini. Ya Allah ka kare girman kadarin ka gare su
Imam Husaini. Ya sanadin walewa murmushi har gungawa, ko kuka ba mamaki aiki, ko kuka zo da shirya ko fari suka ji kunya, aikin su ya zama danyen aiki. Latalin zakon samu su kulki, kamfin kisra ta tafi babirki. Dukkanin wani zafi ko kuka sa shi suluki, kuka masa fatan dabo da izinin ku Imam Husaini. Sarki Imam Husaini. Ai Allah ne a cikin lamarin sosai ne, komai suka taba sai a ga kyawo. Ya Husaini. So suka sa fulani su kiwo, idan ku duba zamani za ku ga 'ya'yan shawo. Ya Husaini. Dan sosai ne kake yawo, Ya Husaini. dan sa kai gida cikin bawo. Ya Husaini. Sosai da sun wuce masu sani su san sa hakika, ɓoyar ta ɓoye da yammar sai Imam Husaini. Sarki Imam Husaini. Ya Husaini nan neman alfarma, nan da so na ɗan tsaya na ɗan taɓa birki. Ya Husaini. Yayi zarba da ma'ummun ka ƙara bani sirrin nan in ta bayan aiki. Ya Husaini. In na ji zabakar in yi suluki. Ya Husaini. Da na ambata roƙa su yi burki. Ya Husaini. Dan Aliyu ala kudura min inda Allah ya sare mun komai dan izzarsa da Husaini.